da riƙa da salon gajiya haka. Mu ma da muka saba kenan. Ka ringa complain ba a kama ku ba. Yanzu fi sabilillahi mutum ihito tun safe wannan mata ni dai ban yi dacen mata ba. Fi sabilillahi tun safe in hito noma ba tuwo ba hura ba ruwa fi sabilillahi ha azhar ta yi yanzu hudu ta kusa ha Excuse. ha yanzu fi sabilillahi amarya in yi ni ina aiki wurin nan tun safe azhar ta yi baki kawo min koyin ba gashi har la'asar. To, na je na kawo. Ai lokacin da nake gidanmu ni ma zuwa kai ka zo ka nuna min kai wani ne alhali mugun fakiri ne kai. Ka an sa ruwa ne na kawo maka in kuma baka sha Ruwa? ban daura sanwa ba yanzu ba. Na dauka dan lemu ne ma ko wallahi matsalar auren yan boko kenan wallahi. Matsalar ka auri ɗiyan masu kuɗi kenan. Yanzu da yar talaka na je na auro ba ƙauya. Da ƙauyen mu na je na nemo aure wallahi. Ko banza za a kawo min tuwo da hura. In na ɗibi tuwo in kora da hura. Ga ruwa a kawo mana a kokwarya ce wallahi. Amma yanzu fi sabilillahi fi sabilillahi. Bani in maida in baka sha. Hanya nan. Yanzu ma kana izuwa ka je ka ƙaro auren mu gani? Allah ya isa hegiya Allah maki abin da yake mu hegiya mai kirin madara